Hello Alhaji. Hello Abi Gauta. Alhaji. Kana ta ina ne? Wallahi ina gida. Da Allah da Annabi yanzu da Allah ka zo ta gida ta lalace da Allah za a gyara mu. To shikenan Alhaji ga nan zuwa. Da Allah ka zo yanzu ba. A shaf yanzu. Ko kana wani aiki ne? A ba abin da nake. Bari je wurin mama ka ko ba shi kai saboda in na da ya shi. Assalamu alaikum. Ya malam mai shago. Barka da ya kwana da yawa. Ya abubuwa fa nake so a dan haɗu. Ai baka biya farar nan ba fa. A ka gane iyawu ya zamu mugun joniya. Ka dauko mu shi kuskus din can. Okay. Da wannan makaroni. Okay. Ga abin nan makaroni da indomie nan dauko haɗo da shi. Ya biyu ya isa. Ya isa. Yanzu duka haka nan wannan 100 ai ba sai ka buga ba kawai yau ya san kudin zamu mugu joniya ya to akwai 500 nan haɗo min da ita yan na dawo zamu mugun haɗe akwai taran nan ba ga ba zamu haɗe ba faɗa man banza nake ba na kuma faɗa ma shi da ban faɗo ko ya hau sama dole zai sauko ka zaru wahala an yanka. Assalamu alaikum Alhaji magana aikin nan Ha furfur ne ai. Wallahi. Alhaji furfur furfur ne.